Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkamu da warhaka masu kallo. Ku biyo ni ku ga yadda aka gayyace ni zuwa buɗe wani masallaci wadda kuma islamiyya wadda wani bawan Allah ya gina. Wannan shine haraban mashigan makarantar da kuma masallaci. Kamar da yadda kuke gani, nan wajen ne za dinga yin parking motoci da kuma mashina na ɗalibai da kuma malamai insha Allah wanda zai gabata. Wannan shine bakura kenan da ga wanda ya gina masallaci wadanda suka gayyace ni zuwa wannan taron kenan. Wannan duk haraban masallaci ne ga wannan agaji can na sai shi ma yana fafatawa yana bakin aiki. Idan aka juya gefe kuma nan wajen alwala ne wanda bawan Allah nan ya samar insha Allah. Mun bar wannan haraban mun zo kuma haraban masallacin kenan. Wannan shine haraban masallacin kamar yadda kuke gani yadda ta sha aiki, ta sha kuɗi, ta kuma sha insha Allah yadda ka san wani falo ba karama ba. Nan wajajen alwala ne wadda aka samar, nan bayi ne da kuma wajajen alwala. Ga nan bayi guda 4 zuwa guda 5 duka gashi nan dai don an tanadar wa ɗalibai da kuma mazuwa masallata. Wannan duk wajen alwala ne. Gashi nan ta sha tayis mutumi na omo, ga inda kuɗi yake aiki. Idan za ka kai ka tamkar na gidanka mana nan ma wajen alwala ne. Ga wasu bayin Allah, ga nan wasu malamai daga cikin malaman makarantar mu wanda suke ta dariya suke yin kallo haka suke kallo na fagen daga. Nan duk wajen alwala ne wanda aka tanadar wa masu na ɗalibai da kuma masu shigowa su yi sallah wannan masallaci. Nan kuma gefen masallacin ne, barin hagu da barin dama. Wannan barin hagu ne kamar yadda kuke gani. Wannan duk takalman nan al'umma ne suke cikin masallaci duk kuma ta kwashe su. Ganan shehu jiya muna miƙa sabon gaisuwa. Wannan kuma barin masallaci ne ta bangaren hagu yadda dai ga ginin gefe ga kuma masallaci. Idan kuma ginin kuma sama da ƙasa ne, nan kuma matakala ne wanda zai haurar da kai ka can sama. Shi ma dai kuna gani da ya sha tayis tamkar wani falon wani alhaji. Dama aiki haka yake. Idan zaka gina wa Allah ɗaki ka cire kuɗi ka zuba kuɗi. Allah ba mu yadda za mu yi. Wannan kuma saman ne, benin da aka yi a saman ne wanda yake sama. Nan ma gefen saman ne kafin nan ya zo ƙasa. Duk wannan na daga cikin aikin da bawan Allah nan ne ya gudanar domin neman lada. Waɗannan kuma ajujuwa ne wanda suke sama. Nan dai aji ne ɗaya daga cikin ajujuwa ne wanda na ɗauka. Nan ma duk ɗaya ne daga cikin ajujuwa na ce bari ɗauke rabin aji. Gashi nan dai. Idan kuma ka sake juyawa ga nan bango inda omo yara za su sha rubutu. Nan kuma har da wajen cajin malamai. Ga nan cikin haraban cikin masallaci yadda malamai suke ta gudanarwa. Ga can Sheikh Malam Zangina Fizallahu ta'ala wanda ya zo shine ya bude masallacin nan. Nan duk cikin masallacin ne ga nan iyaye manya da kuma masoyan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ga su sun zo halarta wannan bude wannan masallaci. Mutane dai ɗaya bayan ɗaya ya kuka ga sama omo, ga aikin bature na can suna ta wainawa. Allahu akbar. Me za ku ce wannan bawan Allah? Sai dai Allah saka masa da alkhairi. Ya zuba fanka, ya zuba komai, duk wani kayan aiki ya zuba, ba abinda ba tanadar wannan masallacin ba. Ya kuka ga saman nan komai kilkili yake da glass da komai aka gudanar. Allah saka da alkhairi. Aiki da ya sha aiki, kuɗi an zuba kuɗi iya kuɗi. Mu Allah ba abin da za mu zuba. Ga can wani abokin aiki yana nan ya kafa kibaransa shi ma na ɗaukar Sheikh Malam Zangina Fizallahu ta'ala. Allah ƙara lafiya da nisan kwana. Ga nan kuma Sheikh Malam Aminu wanda shine sakataren Ubay bin Ka'ab wanda shine mai gabatarwa. Omo baba kalli wannan sama. Ina ka ga wannan falon mutumi na angonka ko wanda ya gina falon sa kama kuwa? Wannan kuma mutumi na ba shago bane, wannan ɗakin masallaci ne wanda yake saman bene inda mata za su dinga zuwa su yi sallah da kuma yara ɗalibai mata da kuma malaman mata da sauransu insha Allah. Ya kaga saman na omo na samu wannan waje ai na sha kuna mutumi na insha Allah. Sai dai kawai abin da zamu ce wa bawan Allah na Alhaji Gamba sai da Allah saka masa da alkhairi. Mu Allah ka ba mu damar yi mu makama haka. Allah biya su da gidan aljanna, amin.